Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa. Chemistry. Shiri ne da yake bayani dalla-dalla game da darasin chemistry. Shirin yana gangaro muku ne daga tashar ku mai albarka wato Rumbun Ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa. Darasi na 5, Application of Chemistry. Idan za mu iya tunawa a darasi na farko, na ɗan lissafo waɗansu fannoni na ilimi masu alaƙa da chemistry, waɗanda suke koyar chemistry a matsayin daddawa mai ƙara miya zaƙi. To yau za mu ɗauki wasu daga cikin waɗancan fannoni maga irin alfanun da suke samu daga chemistry. Shine yadda suke applying chemistry wajen gudanar da harkokinsu. Fannin kimiyyar halittu wato biology kenan a turanci. A fannin kimiyyar halittu, chemistry ya yi reshen da ake kira biochemistry, wanda ya mayar da hankali wajen nazartar cuɗanyar sinadarai wato chemical reactions da ke wakana a ciki da wajen halittu masu rai, kamar abubuwan da suka shafi narkewar abinci, digestion, shiga da fitar numfashi, respiration and photosynthesis, nazarin tsarin sinadaran ƙwayoyin halittar jikin ɗan adam wato chemical structure of cells da sauransu. Fannin physics. Chemistry yana gaurayuwa da physics a fannin da ake kira physical chemistry domin nazartar yanayi da kuma tsarin abubuwa haɗe da ɓangarorin da abubuwan suka kunsa, abinda a turanci ake cewa properties and structure of matter. Fannin likitanci da har haɗa magunguna wato medicine and pharmaceuticals. Magani haɗe-haɗen sinadarai ne waɗanda ke warkar da cututtuka. Ana haɗa magani a ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya wato laboratories ko kuma kai tsaye daga halittun Allah waɗanda ka iya zama tsirrai ko waninsu. Chemistry yakan taimakawa masana wannan fanni wajen gano sinadarai wato chemicals ɗin da za a harhaɗa su bayar da maganin da zai warkar da wata cuta guda ɗaya. Chemistry na ba da gagarumar gudunmawa a waɗannan fannoni guda biyu, fannin lafiya da kuma harhaɗa magunguna, ta hanyar sanin irin yanayi da kuma irin ayyukan da ƙwayoyin halitta kamar irin su enzymes da hormones ke yi a cikin jiki, sannan ya yi bayanin irin gudunmuwar da magani zai ba su wajen kare lafiyar jiki da sauransu. Fannin gona agriculture. A fannin aikin gona, chemistry yana ba da gudunmowin da suka hada da gano yanayin ƙasa da kuma irin shukar da za ta dace da ita, samar da sinadaran kashe ciyawa wato herbicide, samar da sinadaran kashe ƙwari pesticide, samar da sinadaran inganta amfanin gona kamar masu ƙara wa amfanin ƙwarin jiki, samar da amfani mai inganci da makamantansu, ƙara yawan haihuwar amfanin gona, sinadaran adana kayan amfanin gona da sauransu. Wannan da ma wasunsu ta gomashin chemistry ne a wannan fanni na aikin gona. Chemistry. Alhamdulillah, ƙarshen wannan darasin kenan. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai majoni wanda za ku iya latsawa domin juyar takardar aiki. Sannan kuma ku daure ku ba da taku gudunmuwar ta hanyar yaɗa wannan shiri, subscribe na tashar da kuma dangwalar madannin like. Domin saduwa da mu ana iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta. Idan aka shiga Facebook, Twitter da YouTube aka rubuta kalmar Rumbun Ilimi za a ƙulla zumunta da mu.
a duk lokacin da muka sabunta wannan tasha za ku samu saƙo ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi, ko kuma a sadi da mu ta kafar WhatsApp 08036482444. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi. Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa